Barka da zuwa Zabairu duniyar masoya. Idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan channel ta mai albarka, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na idan na dora. A yau bidiyon mu zai yi bayani akan maza masu jin tsoron tinkarar mace akan lamarin soyayya. To a yau zan cire maka wannan tsoron, kai dai kawai ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Na farko dai abin da yake hana namiji tinkarar mace da zancen soyayya kunya ce. Ku fa sani fa ba fa mata kaɗai ne suke da kunya ba, maza ma suna da wannan kunya. To wannan shi ya hana ma sauran mazaje su je su furta kalaman soyayya akan abin da suke so. To tsaya ka je ka cire wannan kunyar da take tare da kai domin ka aiwatar abin da kake son cewa a cikin zuciyarka. Kunya tana da kyau, amma ka rage kunya, za ka yi abin da kake so kuma ka cimma nasara da izinin Allah. Abu na biyu da maza ke shakka wajen tunkarar ɗiya mace domin su gaya mata suna son ta shine tozarci ko in ce wulakanci. Maza suna jin tsoron su je wajen mace bata karɓe su ba kuma ta yi musu wulakanci. Hakan yana tayar musu da hankali. Hakan kuma gaskiya ne domin babu ɗan adam wanda yake so a wulakanta shi. To ina kira ga masu irin wannan tsoro su cire shi domin ba za a taɓa yin nasara ba sai da gwaji. Abu na uku da maza ke tsoro wajen tara ɗiya mace domin su gaya mata suna son ta shine wasu mazan suna ɗauka cewa rashin kyau. A'a, kada wannan ya dame ka. Ita soyayya ta gaskiya ba ruwanta da kyau ko muni. Abinda ake so a nan shine kyakkyawar zuciya. Idan zuciya ta yi kyau to komi ma kyakkyawa ne. Idan kyawun fuska yana bayyana babu na zuciya aikin banza ne. Na san masoyan ƙwarai ai sun gane. Kuma ai ba kai ka halicci kanka ba, Allah shi ya halicce ka kuma hakan yake so ya ganka. Da haka abin da ake so kyakkyawar zuciya. Kada wannan ya dame ku, ku yi abin da kuke so ku yi. A nan zan dakata masoya. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel tawa domin kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Na gode, wassalamu alaikum. Mu haɗu a bidiyo na gaba.